mafita dai anan gaskiya kamata ya ga baki ɗaya mu tattara mu ji tsoron Allah mu shigo cikin hayyacin mu mu tattara mu dawo cikin hayyacin mu dan gaskiya yanzu kowa ya bazama a rayuwar nan ta yi sama ga baki ɗaya kowa da ka gani ba a cikin hankalin sai saboda me ba a cikin hankalin sai wallahi yanzu idan kika a makaranta ta tun fada ruwan Muhammad ya islamiya wallahi a da ina da mace sama da 200 ana zaune kawai wani lokaci lokacin da aka yi nanan da dai abin da aka yi wani abu ne aka haka kutarin ko corona ne ko akwai dai wani abin da ya faru dai kawai sai zamto ana ta rubutun zuwa neman abinci sai an ga ina ganin mutane can tsoro dalibai kusan 30 ko 50 sai an ga dalibai can dalibai kaza sai an ga a'a sai nake tambaya me yake faruwa ne sai a ce da ni wai sun tafi wai sun tafi unguwa wai sun wanda ba su da auren sai suke cewa sun tafi neman abinci na ce neman abinci wani iri kawai ranar zan wuce ta wani wata area wajen unguwa ko wani katon kango ko masana'anta ce ko menene kawai sai wata ta gano sai ce malama ina kwana na ce lafiya lau ina mai jiya sai can sai ta bima sai ta kwallo na ce a'a a nan kuke sai na tsallaka haka ina ce nan kuke dama ina tsallaka wallahi ina likawa na tadda ɗalibai na sun fi 40 a ciki sai ce me kuke ana suka ce wai aikin citta suke ai malama wallahi kin gani sai mun yi wannan ake dan samu a lokacin ma wallahi ina jin shekara 6 da ta wuce 200 ne ladan wai sai sun yi wannan suke samu a basu 200 wata in tai a bata 400 shine zamu samu sai wa yara abinci sai to dan Allah dan annabi ina mutunta al'amuran su ita fa bazawara baza a rasa wakilinta to amma rayuwar yau da rashin zumunci ya sa komai ya zama naka ne nawa nawa su kansu iyayen da suka haife ta kamar yadda nake gaya miki na cewa sun ga ta kaso aurenta ta zame musu nauyi dole ta je ta nemi abin da za ta ci wace Allah ya nufa ma za ta je ta danyi aikin ta samu abin da za ta ci wallahi ita ce mu'mina wata yawan shirhuwar da yadda za ta fita kuma ta nemo ta samo ta zo ta ci kun ga a wasu lalata mashi ɗaji kun gani to wannan gani yake abin da zai bi kamar yadda kika ce wata hanya za a bi a nemi mafita wallahi mafita a wannan al'amari sai dai mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala kuma mu dawo cikin hayyacinmu shawara ta anan akwai kowace unguwa akwai makarantar matan aure ina fatan matan da ba sa zuwa makarantar matan aure su daure akalla ko sau biyu ne su riƙa ziyartar matan aure makarantu sannan kuma kamar yadda nake ce muku ni shugaba ce akwai members ɗinmu malaman makarantun islamiyya muna zama da su muna tattaunawa akan menene yake faruwa a tsakanin al'umma a tsakanin ɗalibai tunda wallahi wata matar abinda za ta zo ta gaya miki za ta faɗa miki gaskiyar abinda yake damunta yadda ba za ta gaya mahaifinta ba ba za ta gaya wa uwanta ba to ke da ta zo ta gaya miki wannan amana to abinda ya kamata sai mu tattara hankalinmu ga baki ɗaya mu zauna mu malaman mu yi mitin idan muka yi mitin cewar ya za mu dawo da ɗaliban nan tarbiyya irin ta da mu rika karantar da su cewa ƴaƴanku ku haɗa kansu ku yi musu kaza ku yi musu yadda iyayenmu suka kwatanta mana a da su ma su dawo ciki duk da dai an ce in ya yi nisa ba a jin kira wanda ya yi nisa ba a jin kira amma in aka kira shi aka kira shi aka kira in Allah ya da tun ina waiwai wa hasa ka ga juriya ya dawo to shawarar da zan bayani dai makarantun islamiyya ko in ce su kansu malaman makarantun islamiyya su ne wannan jan aiki yake kansu idan kin zauna kin biya wa mata karatu to kuma ki jawo hankalin su akan tarbiyya tunda duk matar da ta ci yau gani na tsaya na tara mace 10 zan koya mata karatu to tabbaci haƙiƙa ni dai a tunanina na yi imanin ita kanta ta shawo madarar tarbiyya ne har shi isa ta samu damar cewa za ta tara su ma ta shayar da su to kamar haka dinnan
a zauna da a zauna malamin ai mutum a rika ganin ya zame mu gyara tarbiya tunda wallahi wata mata idan kika kafa mata doka kika mata wallahi ko miji ta ne kafa mata madari amma za a ce malama ta ce kaza malama ta ce to wallahi kun ku amfani da wannan amana in muka amfani da wannan amanar malama ta ce ai kaza malama ta ce ai kaza zame kokari kun ku wannan sai sa a samu a rage akalla ko kashi 40 aka rage cikin 100 wallahi an samu sauƙin rayuwa an samu sauƙin tarbiya sannan su kuma maza kira na a gare su su daure dan duk da yau fita ce dai kira na a gare su maza ku daure ku rika barin matan ku suna zuwa islamiyyu suna daukar karatu taji qalallahu qala rasul taji ga yadda annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi wata ran ma mu a makarantar ba karatu muke yi ba kawai labarin rayuwa muke dan akwai lokacin da idan muka zauna ni da na kasa rayuwa kuma karanta makaranta akwai lokaci akwai ranar da na ware ranar kawai ba karatu muke tambaya ne da amsoshi da labaran rayuwa 12 muke tashi wallahi sai muka karfe 1 mu tashi saboda kawai rayuwa labarin ne dadi hira tayi dadi kuma ana santa abubuwa da yawa to da za a ce mu waɗanda muka dauki kan mu cewar mu za mun tara mata za mu koyar da su to za mu rike wannan ragamar da za mu samu mu taimaka sa a samu raguwa abubuwa da yawa musamman akan kudin shafi tarbiyya wannan shine alhamdulillah abinda muka yi dare ubangiji Allah ibama ladinsa inda kuma muka kuskure mu ɗan adam ne ajizai ne kuma dalibai ne musamman kuma mu baki ne a cikin irin fadakarwa irin haka amma alhamdulillah muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala isaka wa iyayenmu da suka tarbiyyance mu da alkhairi wanda har mu ma za mu iya tsayawa a gaban waɗansu mu fadakar musu kuma ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi ke ma Khadija ubangiji Allah ya kawo babban rabo Allah ya tabbatar mana da alkhairi ina godiya sosai Rob Master.